kaman dare ba za ta yi ba, saboda damuwan duniya komai lokaci ne yan wana. Waransu daren kaman gari ba za ya waye ba, saboda damuwan duniya nan komai lokaci ne da Yesu. Mu rike Yesu, mu bada gaskiya da ikonsa a duniya nan da Yesu komai lokaci ne. Kar ka gaji, Nan ce kar mu gaji, mu gaji. oh oh, Mu rike Yesu da ban gaskiya za mu ci nasara. Nan ce kar mu gaji, Kar ka gaji, kar mu gaji, kar mu gaji.